أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين. Dukkanin godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga sarki Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiye halitta annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, shi da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a wannan rana, ranar Alhamis kuma a daidai wannan lokaci mai albarka, lokacin dare, 2 ga watan Safar, hijiran annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama shekara 1448, wanda yake daidai da 16 ga watan 7 miladiya shekara 2026. A daidai wannan lokaci mun haɗu da 'yan uwa waɗanda suke bibiyan mu a wannan kafa ta sadarwa ta sada zumunta, ba don komai ba sai don mu ƙara ƙarfin gwiwa, mu ƙara ƙarfafa gwiwoyi da zukata ma 'yan uwanmu waɗanda suka sarayar da lokacinsu, rayuwarsu da ma dukiyarsu don su ga sun dawo da waɗanda suke bin wani tafarki ba na musulunci ba zuwa ga tafarkin musulunci, tafarkin addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan mutane ba mutum biyu kaɗai ba, da ma dukkan waɗanda suke kira zuwa ga addinin Allah suke ƙoƙarin su ga sun dawo da Kiristoci mabiya wasu addinai na daban zuwa ga bin addinin Allah subhanahu wa ta'ala. To, mun taru ne don mu ƙarfa musu gwiwa, kada maganan wasu wawaye, kada maganan wasu waɗanda suke da bambanci da addini tsakaninsu da su ya zamanto ya dame su. Ƙara ƙarfafa gwiwa ne, musamman waɗannan mutane da suka fito fili yanzu, tare da cewar kamar yadda na faɗi ba su ne kaɗai ba, Malam Adamu Ashaka da kuma Malam Baban Cinedu, da ma sauran 'yan uwa waɗanda suke ƙoƙarin fita don su ga sun yi da'awa, su kira waɗanda ba sa addinin musulunci zuwa ga addinin musulunci. Muna ƙara ƙarfafa musu gwiwa, abinda suke kai na da'awa Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ƙarfafansu, ya kuma taimake su, ya kuma tsare musu rayuwarsu, lafiyarsu, mutuncinsu, dukiyarsu. Allah ta'ala ya sa su samu abin da ake samu a lokacin da ake kira zuwa ga addinin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa lallai Allah ya shiri mutum ɗaya sanadiyarka ya fi a baka garken raƙuma. Muna roƙon Allah ya ba su wannan. Kwanan nan akwai wani zindiki murtaddi wanda ake ce masa masussuka, wanda yake kira zuwa ga a bar aiki da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yana nan yana ta kan kira bai bari ba, ya fito yayi wasu maganganu akan waɗannan mutane, musamman waɗannan mutane guda biyu, ba su kaɗai yake nufi ba, bal yana nufin duk wanda zai kira wanda ba musulmi ba zuwa ga addinin musulunci to da shi yake yi. Ba dan komai ba, saboda wannan addini na musulunci ya fito ne don shi musu suka yaƙe shi. Ba addinin da dama yake fito na fito da aƙida irin aƙidar su masussuka, kamar aƙida ta Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, addinin musulunci kenan. Masussuka ba addinin musulunci yake yi ba, addinin masussuka daban, da shi da ƴan uwansa waɗanda suke cewa wai babu wani abin da za su yadda da shi, za su yi imani da shi sai Alƙur'ani kaɗai. Ba wani musulmi tun farkon duniya da ya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin alƙarnoni guda 3 nan masu falala, zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da zamanin sahabbai wanda suka yi rayuwa da Annabi, da kuma zamani na biyu, zamanin tabi'ai, da zamani na 3, zamanin atba'u tabi'ina. Babu wanda ya bauta wa Allah da Alƙur'ani zalla. Duk cikinsu sun bauta wa Allah ne da Alƙur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma Annabi da yake wahayi ake masa, ya riga ya faɗi, mu'jizar ta riga ta tabbata akan waɗannan mutane. Hadisin Abi Rafi', Annabi sallama yake cewa la ulfiyanna ahadakum muttaki'an ala arikatihi ya'tihi al-amru min amri mimma amartu bihi aw nahaytu an fayaqulu la nadri ma wajadna fi kitabillahi ittaba'na. Riwayat Abi Dawud.
Annabi sallama ya riga yayi magana yake cewa kada fa ɗayan ku ya bari fa na gamu da shi a same shi wata rana wai ya kwanta kawai akan gadon mulkin sa ya kwanta yayi shame kuma wani al'amari daga cikin al'amuran addini ya zo masa a ce masa nace kaza daga cikin abin da ko nayi umurni ko kuma nayi hani a zo a tambaye shi sai kawai ya buɗi baki ya ce kai mu ba abin da muka sani in ba Qur'ani ba don haka abin da kawai muka same shi alqur'ani shi za mu yi riko da shi za mu bi wanda kuma baya cikin alqur'ani to ba ruwan mu da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi wannan magana shekara 1100 sai gashi irin su masussuka sun bayyana suna daɗa gaskata maganar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wanda suka yi sharhin wannan hadisi sun tabbatar da cewa waɗannan mutane murtaddai ne. Duk wani wanda zai ce Qur'ani ne kadai abin riƙonsa ba zai bauta wa Allah ba sai da alƙur'anin Allah kadai. Duk hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya ne. To wannan mutumi mushriki ne, murtaddi ne, kafiri ne. Wannan ba musulmi bane domin ya ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ƙaryata alƙur'anin Allah mai girma. Da Allah ya ce ka musu bayani to yanzu ya ƙaryata Allah. Annabi sallama da yazo yayi bayanin ya ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ni abin da nake faɗi waɗannan mutane Annabi ya riga ya gaya mana su. Don haka kada su dame ku. Na ji ma har ka ce ko baban Cinedu har ransa ya ɓaci ya kai mu yayi kuka, haba baban Cinedu. Wani irin gwagwarmaya ne baka gani ba? Ai in dai lungu da saƙon da kuke shiga kuke ganin mutanen da suke yin shekaru 60, 70, 80 suna bautan wani wanda ba Allah ba, ba su sa kuka ba, wannan maganan wannan zindiƙin shi ne zai sa kuka baban Cinedu. Haba, ka zama namiji don Allah, kada ka bari wannan ya sake sa kuka. Ai baban Cinedu ka fahimta fa, shi fa masu suka fa yana cikin layin mutanen da za ku je ku kira zuwa ga addinin Allah. Ai musu suka shi ma kafiri ne. Ai baya daga cikin mutanen da za a cewa har yayi magana wai ka ji wai ranka ya ɓaci. To yau in har misali arne bai ma sharri ba, wa kake jira kuma yazo ya ma sharri? In arne bai ma sharri ba, wa kake jira yazo ya ma sharri? Ya kai baban Cinedu da kai da Adam Ashaka. Wallahi daman kun biyo layin da dole za a muku sharri, za a muku kazafi. Shine layi na kira zuwa ga abar bautan kowa in ba Allah subhanahu wataala ba. Duk wanda yace zai dau wannan layi to ya sani sharri, kazafi, duka, kai har raba shi da rayuwarsa sai an yi. Wallahi har raba shi da rayuwarsa sai an yi. Kada ku ce da ku bata lokacin ku wai dan wannan karan yana haushi wai ku ce wai za ku ji wani abu har ku ringa jin wai zargi. Wallahi alazim kuna ƙara masa ƙarfin gwiwa ne. Allah subhanahu wataala cikin Alƙur'ani yayi magana akan irin aikin ku tun daga kan annabawan aka fara. Allah subhanahu wataala ya ce qul ya ahlul kitabi, ka ce musu ya ku waɗanda aka ba su littafi, ta'alau ila kalimatin, ku taho zuwa ga wata kalmar da sawa'in bainana wa bainakum, za ta daidaita tsakaninmu da ku. Kalmar nan kuma ita ce Allah na abu da illallah, kada mu bauta wa kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'an, kada mu haɗa shi mu mai abokin tarayya da komai, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada sashen mu su riƙi wasu sashe a matsayin ababen bauta koma bayan Allah. Fa in tawallaw fa qul shahadu bi anna muslimuna. Allah ya ce to ka gaya masa habbanka idan har su suka juya baya waɗannan ahlul kitabi suka ƙi yin imani, suka ƙi zuwa ga wannan kalma da za ta tabbatar da bautan Allah shi kaɗai, to ka ce musu su zama shaida ko musulmai ne, ko kun miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wataala. Yau inda ba kiran su zuwa ga addinin Allah, Allah zai faɗa ka ce musu qul fa Allah ya ce qul, ka ce musu. To inda ba a zuwa kiran su, Allah zai ce ka ce musu. Ayoyi nawa cikin Alƙur'ani, ya ahlul kitabi lima takfuruna bi ayati llahi wa antum tashhaduna. Ya ku waɗanda aka ba su littafi, dan me kuke kafircewa littafin Allah? Dan me kuke kafircewa ayoyin Allah bayan kun shaida cewa lalle waɗannan gaskiya ne daga Allah suka zo? Ai an ambace sa Qur'ani, ai an ambace sa cikin littafin su. An ambaci wannan Qur'anin, an ambaci wannan manzon a cikin littafin su. Allah ya ce to dan menene kuke ƙaryatawa? Dan me kuke kafircewa abinda ku shaida ne akan gaskiyansa?
yau inda ba a kiransu za a gaya musu haka, ba zuwa aka yi wajensu ba magana ake da su ba. Allah ya ce don me suke kafircewa ayoyin Allah. A gaba kaɗan Allah sake cewa ya ahlul kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batili wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun. Ya ku waɗanda aka ba su littafi, don me kuke cuɗa ƙarya da gaskiya kuma ku ɓoye gaskiyar bayan kun sani. Yau inda ba a kiran ahlul kitabi, ba a zuwa ana musu wa'azi, ba a musu zuwa ana musu da'awa, Allah zai musu magana a haka? Babanci ne duk waɗannan ayoyi duk kun san su. Malam Adam Ashaka waɗannan ayoyi duk kun san su. Kada maganan wancan karan wanda yake iddia'in Qur'ani zalla kuma bayan ba Qur'anin ya sani ba ya daga muku hankali. Bal yanzu ne ya kamata ku sake zage damtsi. Yanzu ne ya kamata ku sake zage damtsi. Wallahi ai in ba a kiran su ayoyin nan fa ba za su kirgu ba. Allah cewa yake ya ayyuhallazina utul kitaba aminu bima nazzalna. Ya ayyuhallazina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabli an natmisa wujuhan fanaruddaha ala adbariha aw nal'anahum kama la'anna ashabas sabt wa kana amrullahi maf'ula. Allah cewa yake ya ku waɗanda aka ba su littafi ku yi fa imani da abin da muka saukar. Allah ya ce ku fa yi imani da abin da muka saukar na gaskiya na alqur'ani tun gabanin mu me da fiskokin ku su koma bayan ku, mu shafe fiskokin ku su koma ta baya, ko kuma Allah ya ce mu la'ance ku kamar da muka la'anci wanda muka hana su zuwa suran asabar suka ki ji, Allah ya tsine musu albarka. Lu'ina alladhina kafaru kenan min bani isra'ila. Allah ya ce wallahi ko ku riki alqur'ani ku yadda ku yi imani da shi kafin lokaci ya kure muku, ko kuma mu shafe fiskan ku, ko kuma la'ance ku kamar yadda muka la'anci wanda muka hana zuwa suran asabar. Kuma Allah ya ce wallahi al'amarin sa abu ne wanda yake zattacce kuma zai kasance. Allah baya ƙarya. Wannan magana ce ta Allah subhanahu wata'ala. Inda ba kiran ahlul kitabi Allah zai musu magana da irin wannan yaran, wallahi Allah ba zai musu magana da irin wannan yaran ba, sai dai ya musu magana da wani yaran kuma na daban, ba dai irin wannan yaran ba. Da haka wallahi kada ku ji komai, ya wallahi ku dauka cewa ku kuke kan gaskiya. Maganan wannan karan kada ya sa ku sauya. Wallahi Allah ya yi magana Qur'ani gurare da dama, gurare da yawa. Ya ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyin lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kathir. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabin mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salami wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur bi idhnihi wa yahdi ila siratin mustaqim. Duk wannan ka ce wai ba a kiran wai ahlul kitabi, wai a bar kiran su, da yake kai kafiri ne, kai arne ne, kai mushriki ne, kai murtaddi ne. Allah ya ce ya ku ahlul kitabi haƙiƙa manzon mu fa ya zo muku, yana muku bayani na game da abubuwan da yawa ku kasance kuke koyewa na littafin da aka saukar muku, amma kuma waɗansu abubuwan ya zo ya ce muku Allah ya yafe muku. To haƙiƙa littafi ya zo muku daga Allah subhanahu wataala kuma da hujja wanda take a fili. Wannan hujja da littafi da Allah ya aiko muku shi yake da shi Allah yake shirya da wanda ya so, wanda ya bi tafarki wanda yake na shari'a, tafarki na aminci shine tafarkin musulunci. Kuma Allah da shi yake fidda wanda yake cikin duhu na shirka zuwa ga hasken musulunci da izinin Allah subhanahu wataala. Don haka kada ku ji sare, kada gwiwanku ta yi sanyi babanci ne, yanzu ya kamata ku zage damtse, ku tunkari da a wannan da gasken gaske, ku tunkari da a wannan da gasken gaske. Wallahi alazim, wallahi malamin da yake da'awa, wallahi alazim in ma wai bai ji a ransa za a masa kasafi ko sharri ba, wallahi to ya ma yaudari kansa, ya ma yaudari kansa. Mutane nawa daga cikin annabawa aka doka, mutane nawa daga cikin annabawa aka kashe. Allah san da ya challenging waɗannan mutane, me yasa kuke kashe annabawan Allah bayan kun san kuma annabawa ne, kuke kashe su me yasa? Kuma wai kada a zo a yi da'awa, a zo a ce kuna haɗa baki ne. To in haɗa baki ne a bar ku da Allah kuma na. Amma da'awa umurnin Allah ne, umurnin Allah ne.
awwa umarnin Allah ne wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yu'minuna billahi. A samu wasu al'umma daga cikin ku su ringa da'awa suna kira zuwa ga aikin alkhairi. Da'awa daga kafirci zuwa musulunci ba aikin alkhairi bane? Ba aikin alkhairi bane? Wanda har Allah ma yake cewa wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahum bayyinatu wala azab. Wannan ba da'awa bane, ba aikin alkhairi bane. Kada ku kasance kamar waɗanda suka rarrabu suka samu sabani tsakanin su. Saboda bai hude ba zai taba kiranka zuwa ga addinin sa ba. Ba zai taba kiranka zuwa ga addinin sa ba. To Allah ya kada ka zama kaman bai hude. Kada ka zama kaman bai hude. Babanci ne duk ku sake samun ƙarin ƙarfin gwiwa akan abin da kuke kai. Ku samu ƙarin ƙarfin gwiwa akan abin da kuke kai. Yahuda wanda Allah yake magana da su a zamanin Annabi su ne har yanzu ake magana da su a Qur'ani. Har yanzu a zamanin yanzu. Kiristan da ake magana da su a zamanin Annabi sallama su ne dai Kiristan da ake magana da su a yanzu. Da haka ba wai Annabi ne kadai aka ce ya kira ba. A'a, bayan Annabi al-ulama'u sai malamai. Kuma yanzu kun samu kanku daga cikin malamai. Kun samu kanku daga cikin malamai. Kada wani ya zai zo ce maka to ai Annabi ne kadai, ƙarya yake yi. Annabi sallama ya tabbatar malamai ku ne magada annabawa. Inga koma hadisin Abu Darda, riwaya ta Imam Abi Dawud. Annabi sallama yake wani yazo yake tambayan Abu Darda. Sai yazo yake gaya masa, yake bashi labari. Naji kaza kana ba da labari game da abin da Annabi sallama yake faɗi. Yake cewa me kaji daga Annabi? Yace naji Annabi sallama yana cewa man salaka tariqan yatlubu fihi ilman, duk wanda ya kama wani tafarki ko wata hanya, hanyar nan ya kama ta dan ya nemi ilimi a kanta. Annabi sallama yace salaka Allahu bihi tariqan min turuqil janna, to wallahi Allah ko zai bi da shi da wannan hanya da ya kama daga ɗaya daga cikin hanyoyin zuwa gidan aljanna. Domin hanyoyin zuwa gidan aljanna suna da yawa. Hanyoyi da bawa zai kama ya samu isa zuwa gidan aljanna suna da yawa. To Annabi ya ce duk wanda ya kama wani tafarki da yake kokarin ya san Allah, ya san addini akan wannan tafarki, to lallai Allah shi kuma zai bi da shi da ɗaya ko kuma kan ɗaya daga cikin hanyoyi na zuwa gidan aljanna. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yi magana don ka fahimci muhimmancin malamai. Sai Annabi sallama ya ce yake cewa wa innal alima, kaga shi malami, la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ard. Wallahi da sannu wanda suke sammai da wanda suke kasira su ringa niya masa gafara. Annabi tsana ba sai ce wal hitanu fi jawfil ma'i, kai hadda kifaye da suke cikin ruwa da su ringa nema wa malami gafara. Za su ringa nema wa malami gafara. Annabi sallama bai tsaya nan ba, sai ya ce wa inna fadlal alimi, kuma ka sani ko ku sani lallai falalan malami alal abidi akan mai bauta. Annabi sallama ya ce ka fadli, kai na ma tsallake wani gaba, yake cewa wa innal mala'ikata la tad'u ajnihataha li talibil ilmi, ko kuma ridan li talibil ilm. Au kan sallama, kuma mala'iku ma suna shimfide fuffuken su, suna shishshimfide fufukan su ma wanda yake neman ilimi saboda sun yadda da abin da yake nema. To shi sallama yake cewa wa inna fadlal alimi, kuma lalle falalan malami alal abidi akan mai bauta ka fadlil qamari, yace kamar falalar wata ce lailatul badri a ranakun haske ranan 13 14 15 ala sa'iril kawakib akan sauran taurari. To muhallu shahid, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa innal ulama'a warathatul anbiya, kuma malamai su magada annabawa ne. Kaga yanda aka ce maka da awar ba ta tsaya a zamanin Annabi ba kenan har zuwa yau. Wa innal ulama'a warathatul anbiya, kuma malamai magada annabawa ne. Sai Annabi sallama yake cewa wa innal anbiya'a lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, kuma annabawan nan ba fa gadon dinare ko dirhami suka bari ba, ba su bar gadon kuɗi ba. Warrathul ilma, gadon da suka bari shine sun bar gadon ilimi.
faman akhadha bi hazzin wafirin, duk wanda ya riko da ilimi to ya yi riko da wani rabo cikakke mai girma. Da aka fahimci aikin annabawan nan to malamai ne zo su daura. Allah ya ce qul li ahli kitabi, ga ma ahli kitabi, to a yanzu kuma ya ku malamai ku za ku ga ma ahli kitabi, ku za ku ga ma ahli kitabi, kada ku ji maganar masussuka kafiri ne. Kuma koda waɗanda suke fitowa su ce ana takfirul muayyan da su fito su ce khawarijanci ne su ta faɗa, masussuka arne ne, kafiri ne. Addininka daban da shi babanci ne do, addininka babanci ne do daban da addinin masuka ba addinin musulunci yake ba. Domin addinin musulunci tare da Qur'an da suke, inna ma utitul qur'ana wa mithluhu ma'a. Addinin musulunci kenan da Qur'an da sunna aka ba mu Annabi sallama. Shi kuma addinin masuka babu sunna a ciki, akwai ƙaryata Annabi sallallahu a ciki. To addinin kuma daban ne, masu babanci ne do. Shi ma yana daga cikin wanda ya kamata ku kira shi ne zuwa ga musulunci, ba wai yayi magana wai ku samu sanyin gwiwa ba. Wallahi kada ku yi haka, kada ku yadda ku yi haka, wallahi kada ku yadda ku yi haka. Kada ku ba masussuka dama ya zo ya samu dama akan ku. Yan siyasa nawa ne suke kwashe kuɗin talakawa, bai fito yi magana akan su ba. Yan siyasa nawa suke kwashe kuɗin talakawa, yoko in ma akan da'awa ne aka ba kuɗi kuka ci, ai da sauki sama da wanda su akan al'umma ba ma da awan bane suka ci kuɗin al'umma. Ko ai kun ma je kun yi da'awan, kun je kun yi da'awan, kuma ko makaho ne ya ji labarin kuna zuwa da'awan, ko makaho ne, ballantana abinda kuke sa a media kowa yana kallo, kowa yana kallon da'awan da kuke zuwa. In shi makaho ne, wannan mai ja masa bakin ai shi yana da ido, ya gaya masa mana cewa lallai ana ganin ku kuna zuwa da'awa. O dan kana so goya ma wanda ba musulmi ba baya, kai kullum burinka ya zama na cewa addinin musulunci a rushe shi, a bar addinin da ba na musulunci ba ya ci gaba da jagoranci. Kai dan an dau hayanka, kai dan ba musulmi ba kana so lallai ka shigo rigan musulunci ka rushe musulunci. Ƙarya kake masussuka, ƙarya kake yi. Addininka daban, addinin musulunci daban. Lakum dinukum waliyadin. Wallahi alazim addinin masussuka ba musulunci bane, kuma wallahi alazim masussuka ba musulmi bane. Don haka kada ku ɓata lokaci akan wanda ba musulmi ba. Da malaman ahlus sunna ne da su fito su muku wannan magana sai ku damu. Malaman ahlus sunna su fito su ce kuna cuta ne, kuna kaza ne, shine zai dame ku. A hakan ma bai kamata ya dame ku ba, don me? Ai Allah ne ya san gaibi, kuma don shi kuke yi. Don wani ya fito ya ce kun ci kuɗi, to Allah kuma in misali ya san cewa ba wai kuna yi dan zalunci bane, ina ruwanku da wani? Akwai abin da za ka yi ba a yi magana ba? Akwai abin da za ku yi, da ka yi addu'a addinin musulunci wanda ba a yi magana ba? Wallahi babu shi. Ku kwantar da hankalinku, ku yi da'awarku, kuma muna kira zuwa ga masu kuɗi, don girman Allah ku taimaka ma waɗannan bayin Allah, ba su kaɗai ba, duk wanda yake kira zuwa ga da'awa. Akwai irin su babanci ne dun, akwai irin su malam Adam Ashaka, akwai irin su mutumin Allah muna da shi a Bauchi, bal kusan ma malamin su babanci ne dun ne, malamin su Adam Ashaka ne. Suna nan suna kan kira. Akwai irin su Fa'izu, akwai irin su, wallahi suna nan da yawa birjik. Wallahi suna nan da yawa birjik, sun bar iyalansu, sun haƙura sun tafi jeji. Kuma a jejin nan akwai sauro, a jejin nan akwai maciji, a jejin nan akwai abokan gaba, akwai komai na cutarwa. Sun haƙura sun bar iyalansu. Mu kuma mun kwanta muna nan tare da iyalanmu da ƴaƴanmu, ba mu fita jejin ba, waɗannan sun fita. Wallahi ba abin da zaka ba su ka biya su. Masu kuɗi ku taimaka ma waɗannan bayan Allah, kuma ku taimaka musu don Allah. Ku taimaka musu don Allah. Innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukuran. Ku taimaka musu ba dan su ce sun gode ba, ba dan su dauki wani sakamako su baku ba, a'a dan Allah ya baku sakamako. Ya masu kuɗin mu, ku taimaka ma waɗannan masu kira zuwa ga addinin Allah. Abun alfahari ne, abun farin ciki ne gare ka a ce yau ƙasarka wanda suke kan musulunci suna da yawa. Saboda me? Saboda matafiya aljanna da su yawa a ƙasarka. Wallahi yau aka ce maka yau duk Najeriya sun musulunta, wallahi farin cikin mu ne. Saboda me? Mun samu karuwa aljanna. Ba za mu so a ce waɗannan mutane su tafi wuta ba. Wani riba da mu samu? Mutum ya je yana bautan wani wanda ba Allah ba,
wani riba kai ka ci in ka bar shi ya tafi akan haka? Ko duk ayin da suke magana akan cewa wa may yabtaghi ghayra al-islam dinan falyaqbal minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, duk baka yarda da su bane. Duk wanda ya riki wani addini ba musulunci ba, Allah ya ce maka ba zai karba ba, kuma dan tashin kiyama da yana da kashi asarru, kuma ka ce wai da awan Qur'ani kake yi. Qur'ani ya tabbatar maka addinin da za a karba kawai musulunci ne. Inna ad-dina 'inda Allahi al-islam, addini kadai a wajen Allah musulunci ne, kuma ka ce da Qur'anin kake kira. Ayoyin nan baka gansu bane, ko baka yadda da su bane, ko baka fasaran suke bane. Wallahi muna kira gare ku masu kuɗi, ku taimaka ma waɗannan bayin Allah su shiga jeji. In kun ba su naira biliyan ɗaɗɗe ba asara kuka yi ba, wallahi ba asara kuka yi ba. Saboda me? Kuɗin da kuka bayar ɗin nan shine naku. Su kuma duk abin da za su ba za su abincin mutum biyu ba, dole na mutum ɗaya za su ci. Ba za su rigar mutum biyu ba, dole mutum ɗaya za su saka. Ba za su shiga motar mutum biyu ba, dole motar mutum ɗaya za su shiga. Kuɗin da za ku ba su nan ba shi ne sa su fi kowa ba, ba shi ne sa su fi kowa ba. Bal aikin ku ne suka ɗauka, aikin ku ne suka ɗauka. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Dole kai kira zuwa ga addinin musulunci. Da haka wallahi ba asara kai ba, don girman Allah masu kuɗi ku taimaka ma wannan bayan Allah, ku neme su, ku taimaka musu, ku karfa musu gwiwa don girman Allah, ku neme su, ku taimaka musu don su ji karfin gwiwan da a ba su ji karfin gwiwan kira zuwa ga addinin Allah subhanahu wataala, domin a samu yawaitan wanda za su shiga aljanna ran gobe kiyama. Wallahi in dai iya musulmai a ce mutum biliyan 2 ne kadai a duniya za su shiga aljanna, ganin mutane sun kai kusan biliyan 8 zuwa 9, wallahi alazim abun akwai abun takeici. Ku yi kira mu samu akalla ko rabin mutane, a ce akalla mu samu biliyan 4 ko biliyan 5 na mutane, banda ma aljanu tukunna, a ce yan aljanna ne. Kai son samu a ce duk biliyan 8 ko 9 nan duk mu tafi aljanna, wallahi akwai guri, wallahi alazim akwai guri. Ba burin mu bane wani ya halaka wani ya mutu ya tafi wuta, ba burin mu bane. Don haka na cika ku da surutu, na sa ko wanda suke da shawari da za su bar wanda sun fi ni sanin ma yanayin da abun yake, za mu ba su koda minti 10 ne, su bugo su ba ku shawari. Kai babanci ne du, ina tsammanin sunanka Malam Yusuf, wallahi na manta sunan ne, kai hakuri ina ta kiranka da wani suna, da kuma shi Malam Adam Ashaka da sauran ƴan uwanku na saman ku irin su Malam Yusuf Mabera da sauransu, dukkan ku Allah ya kara muku lafiya. Bari zan ba da layi a kira, saboda a ƙara ba ku shawari, ku ji ƙarfin gwiwa, ku ji cewa yanzu za ku shiga jeji ku yi da'awa. Namban da za a kira WhatsApp call ne kawai, babu direct call. 080 39 19 77 49. Wannan namban da za a kira kenan ga duk wanda yake so yayi mudakala don ya ƙara ƙarfin gwiwa mu waɗannan bayin Allah da suke fita ba dare ba rana. To da Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya zama na cewa su ji ƙarfin gwiwa na fita wannan da'awa a lokacin da mu muke kwance ba da awar muke zuwa ba, muna kwance da iyalanmu, so sun ɗauke mana nauyin wannan abu. Da Allah ku ƙara musu shawari da ƙarfin gwiwa, su samu ƙarfin gwiwa don Allah, a ƙara musu ƙarfin gwiwa su samu ƙarfin gwiwa. Yanzu za a yi kiran layin, kuma insha Allah ta'ala za a samu layin. Muka ce layin shine 3080 39 19 7749 shine layin. Da duk wanda zai kira wannan layi da muka bayar shi kawai zai kira, don girman Allah. Kada wani ya kira layin da ya sanni da shi, don ba da shi muke program din. Da Allah duk wanda zai kira ya kira wannan layi wanda muka bada number yanzu. WhatsApp call ne kawai za a kira 080 39 19 7749, don ku ƙara ma ƴan uwa ƙarfin gwiwa, ku ƙara ma ƴan uwa ƙarfin gwiwa, ya zamana cewa a samu yawaitan waɗanda za su ci gaba da kira zuwa ga addinin Allah, sa'annan kuma da wanda za su taimaka ma waɗanda suke kira zuwa ga addinin Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine namban da muka bayar
ga duk wanda yake so ya ƙara ƙarfafa gwiwa ma waɗannan bayin Allah waɗanda ba dare ba rana kullum suna cikin jeji don su ga addinin Allah subhanahu wata'ala ya yawaita, ya samu ƙaruwa, don su ga 'yan aljanna sun samu yawaita, sun samu ƙaruwa. Ku ƙara musu ƙarfin gwiwa waɗannan bayin Allah. Yawa ga wani ya sa mana 39197749. Wannan shine namban da za a kira, kuma WhatsApp call ne kawai, babu direct call. WhatsApp call ne kawai, babu direct call. Dalla in za a kira wannan namban da muka bayar, kada a kira wani namba na daban. Domin kiran wannan namba na daban zai bata mana recording din mu. Muna roƙon Allah kuma Allah ya ƙara ma waɗannan mutane ƙarfin gwiwa, shi kuma suka Allah ya kawo ƙarshen sa da shi da ire-irensa. Allah ya kawo mana ƙarshen masussuka. Masussuka bala'i ne, annoba ne ga addinin musulunci. Masussuka hayansa aka ɗauka don ya zo ya faɗa da addinin musulunci. Da haka muna roƙon Allah, Allah ta'ala kada ya bashi nasara. Allah ya ruguza tafiyar masussuka. Allah ta'ala ya ruguza tafiyar masussuka. Kada Allah ya ba masussuka nasara da sa'a a cikin wannan aiki ko kwangila da ya ɗauko na rusa musulunci. Mutumin ne ba tsoron Allah yake ba. Wallahi ba tsoron Allah yake ba. Ba addinin musulunci yake yi ba. Ba addinin musulunci yake yi ba. Kuma ga wanda zai ce to yau an zo an yi takfirin muayyan, an mai da waje khawarijanci, ya je ta faɗa, ya koma sharhin hadisin Rafi, ya koma riwaya ta Abi Dawud, ya ga sharhin da malamai suka yi. Sun ce murtaddi ne duk wanda ya zo da wannan, suka ce mu'jizar annabi ne sallallahu alaihi wasallama ta tabbata. Gashi an samu wani ya fito daga India, ya zo yana da awar cewa Qur'ani ne zalla, kuma annabi sallama ya riga ya faɗa. Dama annabi sallama ya riga ya faɗa. Da haka mun faɗa masussuka kafiri ne, arne ne, murtaddi ne. Addinin masussuka daban, addinin musulunci daban. Addinai ne guda biyu daban-daban. Addinai ne guda biyu daban-daban, babu alaƙa tsakaninsu. To ina ganin in dai WhatsApp call bai tafi ba, ƙarshe za mu buɗe direct call, saboda wanda za su kira, ba mu sani ba ko saboda hala akwai matsala ta network. Ba mamaki hala akwai matsala ta network. To ina ga za mu buɗe shi kawai, zamanto mun ba da dama ma masu direct call. Okay, to ga wani ya shigo. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam warahmatullah. Akramaka Allah, barka da dare. Akramaka Allah, barka da dare. Da muke tare? Kana tare da Abubakar Jibrin daga nan jihar Katsina. So Malam Abubakar, ya Katsina, ya hakurin mu na rashin zaman lafiya a wasu kananan hukumomi. To alhamdulillah za a ci da dama. To Allah ta'ala ya shiga cikin lamarin. Allah ya ƙara shiga cikin lamarin. Amin amin Sheikh. Allah, wani ƙarfafa gwiwa za ka ƙara ne masu waɗannan bayin Allah da suke da'awa zuwa ga shigowa addinin musulunci, wanda aka samu wani zindiki yake so ya sanya musu gwiwa. Masha Allah, ni zan ƙarfafa musu gwiwa dangane da abin da suke yi na da'awa, shiga ƙauye musulun kiristoci waɗanda ba musulmai ba. Na'am. Kuma su shine ɗan bazata. Na'am. Wato musu suka. Na'am. Saboda so ki ne yake akan aikin da suke yi na da'awa, su komo hankalin su ya dawo kan shi, su daina abin da suke yi na da'awa. Gaskiya ne. Shi gaba shi ne, idan ma ɗan bazata ne. Na'am. Ba wanda bai sani ba. Na'am. So kaga yanzu idan ya maso za su ji ciwon abin sosai cikin ransu, saboda su suna nufin Allah ne da aikin su, ba wani abu ban duniya ba ko wani abu makamacin haka. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Network ne ke ta dan rawa. Na'am, ina jin ka Sheikh. To shi wannan kazafin da ya masu na jifa su da wannan magana, kaga zai kauda musu hankali akan abin da suke yi na da'awa, sai su komo kan shi su yi daji kamar na ga su mana adam a shaka sau komo suna cewa za su abin nan
za su fuskance shi, za su kaza za su kaza. To kaga shi idan suka tsaya suna kula shi, to kaga ya nasara gare su kenan. Gaskiya ne wallahi. Amma idan kuka ba banza a jiya shi da ba mun san wane ne. Haka ne. Already su yake ma aiki. Haka ne. To ka gani tun da dai ya ga wannan da'awa ta su ta ci gaba. Na'am. Ba ci gaba ba ci bayan shi ne. Saboda shi da ma ya ga ana ta kwashe yin mutane. Haka ne. Fara ciki zai ba. Haka ne sosai. Shi ne ya kullo da wannan hanyar. Da haka ne yanzu malam Hannu ya shakar da shi da baban malam Yusuf baban Cinye. Na'am. Shawarar da nake ba su mai da hankali akan aikin da suke yi na da na'am waɗanda ba musulmi ba, su manta da waɗannan mutane a 'yan bazata waɗanda suke suka su suna jifa da maganganu. To, masha Allahu. Wallahi ka zo da wata mulahaza kayyima sosai. Kuma muna godiya Allah ta'ala ya samu a mizanin ka na kyawawa. Su kuma Allah ya sa su dauki wannan. Insha Allah ta insha Allah. Amin. Allah ya karfafa ci gaba da karfafa musu gwiwa ya kuma tsare su daga shirin waɗannan mutane in ba zata da kuma makiyan bayyane da na boye. Amin summa amin. Amin summa. Muna godiya sosai. Abinda malam ya bada shawari yace waɗannan mutane ma fa ƴan bazata ne. Domin akwai wasu mutane ƴan bazata. Akan ɗauki hayan su je su koyi Qur'ani, su koyi Larabci, amma asalin su kafirai ne, asalin su ba musulmai bane. Su dinga shiga ƙauyuka suna riddantar da musulmai, a farko da zo musu a siffar musulunci, har sai tafiya ta yi tafiya zo su dinga samu su shubuha. To mu kaman Qur'an nan fa an ce kaza, kuma su sun san a lokacin makaranta Qur'ani ne. Mun fi ku fahimtar Qur'ani amma fa ga abin da muka gano. To haka da su tabar da su har a wayi gari su riga sun halakar da su. To ashe masu kana zaton ma dan ba zata ne. Kamar yadda malai ya faɗa, ku ba ma banza ajiyarsa. Ku ci gaba da da'awar ku, kada ya kauda hankalinku daga barin abin da kuke yi. Tunda kuna yi ne don neman yardan Allah, kada masussuka ya kauda hankalinku, saboda ya fahimci ana ta samun karuwa a musulunci, to bari ya shigaltar da ku. Ai al-mashghul la yashghal. Kada ku bari a sake shigaltar da ku. Ai ku daga kun shigaltu da wani abu. To kada kuma ku bari wani abun kuma wanda bai kai shi muhimmanci ba ya zo ya shigaltar da ku. Ai dawowan mutum ɗaya wanda ba musulmi ba zuwa ga addinin musulunci ya fi ka koma kana tattaunawa kana ta martani ma irin su masussuka kafirai guda 1000, saboda wancan ya fi maka alheri. Da kada ku bari ku yi haka don Allah. Wannan ku bar dan bazatan nan, ku bar banza a jinsa kamar yadda malai ya faɗa, ku ci gaba da abin da kuke kawai. Fasda bi ma umar. Ku ci gaba da abin da kuke, kada ku bada masussuka kofa don girman Allah. Kada ku bashi kofa. Kamar yadda na faɗi, mutum ɗaya ne ya samu mudakala ta bangaren abin da shafi WhatsApp call. To ina ga dole zamu bude asalin layi da duk wanda zai kira yanzu dai iya samun mu ta direct call, saboda mintunan da muka ɗiba din kada kuma a ce har sun kare ba a samu an ba da shawari ba. Duk da dai koda wannan shawari guda da malam ya bayar daga Katsina suka ɗauka, wallahi alazim an yi nasara, an samu babban rabo. Yanzu haka layi yana buɗe ga wanda zai iya kiran direct call ko kuma ta WhatsApp call, zai iya kira. Layin shine 080 3919 7749, 080 3919 7749. Duk wanda zai mudakala don ya bada shawari ma waɗannan bayin Allah da suka bada lokutansu, suka bada rayuwarsu, suka bada dukiyarsu don su ga addinin Allah ya samu ci gaba. Ba dare ba rana, je su yi kwanaki a wasu dazuzzuka. To a ƙara musu ƙarfin gwiwa, su fita harkan masussuka. Akwai wanda suke mutsutsuka shi a gefe, ana ta kan mutsutsuka masussuka a gefe, su kuma su ci gaba da jawo mana wanda muke so su samu rabauta. Kada su damu da masussuka, su fita harkansa kawai. Allah ta'ala ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Ga wani kola, bari mu ɗauke shi. Assalamu alaikum warahmatullah.
alaikum assalam wa rahmatullah. Akan makalla da wa muke tare? Da wa muke tare? To, muna ɗin ma yanki, ina ganin kamar akwai matsalar network ne yau din. Akwai matsalar network ina ga. Haka, su Malam Adam Ashaka da Baban Cinedu, ci gaba da abin da kuke yi. Kuna aiki ne ma addinin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da Annabi Sallama ya faɗi cewa Allah ya shiri mutum ɗaya sanadiyarka, ya fi a baka garken raƙuma. A baka garken raƙuma, mutum ɗaya ya shiri ta sanadiyarka. Naka ko yanzu koma gida ko kwanta, wala ba ku yi asara ba. Domin an samu su bayin Allah ta sanadiyyar ku da suka musulunta. Bal ba ma aikin kaɗai ba, akwai wasu ma daga cikin bayin Allah da suka buɗe gida don ajiye irin waɗannan mutane. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Da muke tare? Ina tare da Mustapha Adamu Muhammad daga bayan airport. To, Malam Mustapha Adamu Muhammad daga bayan airport nan cikin garin Bauchi kenan. Wanda ake mallakabi da Abu Imam Idris. To, baki ɗaya ma kenan Abu Imam Idris. To, me shawarinka ga waɗannan bayin Allah? To, shawari na Malam Ali ga waɗannan bayin Allah shine ni a fahimta ta da kuma shawari na shine irin ɗan ɗauka da suke yi ke sakawa a social media har ya kai ga su waɗannan makiya addinin musulunci da waɗanda ba sa son ci gaban musuluncin suke kalla an musuluntar da gugun al'umma. Ni ina da tunda aikin ana yin sa saboda Allah ne, ya kamata irin masu tarin yawan nan a daina sawa a social media masu na gani kwata-kwata. Gaskiya ne. Ina ga wannan zai taimaka wajen da za su dan gaɗa kau da hankalinsu akan ma juyowa kansu Adam Ashakan da su Baban Cinedu. Wallahi malam wannan shawari haka babban shawari ne. Wallahi kuma a lokaci guda ma zai zamanto kamar tsaro ne ma ga lafiyarsu. To sai ma zai zama haka sosai. Idan wannan azzalimi idan suka san cewa suna jeji kaza wala za su iya sanadiyar rayuwarsu. Yawwa ga sha'anin rayuwar nan yanzu sai ka ga wannan sawa a social media da yasa su iya gani suna guri kaza tunda daman aikin ba wai ba za a iya yin shi bane, za a iya gano yadda suke a cutar da su. Haka ne. Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya biya ka da alkhairi. Amin. Manya guda biyu a cikin shawarin Allah wanda ya bayar abu na farko akwai tsaron rayuwa, abu na biyu kuma akwai tsarkake niyya ma sosai zai sa a samu ikhlasi. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Amin Malam Ali. Allah ya biya. Muna godiya. Kaga ga wasu shawari guda biyu masu muhimmanci da malam ya ba su malam Yusuf da kuma shi Malam Adam Ashaka. Irin yawan nunawa da kuke kuna guri kaza din nan, shi ma kamar kuna exposing kanku ne. Kuna bayyana kanku ne ma waɗannan mutane wanda suke maƙiya Allah, da ba don ma Allah ne subhanahu wata'ala yake tsare rayuwarku ba, da sun samu dama sun cutar da ku. Don haka abin da kuke ma Allah, mutum ɗayan nan in kun shirya ta sanadiyan ku ya shiri, wallahi ya isa ya kai ku gidan aljanna. Wallahi. Don haka kada ku damu da nunawa. A'a, in akwai abin da ya kamata a nuna, ya zama dole sai an nuna, amma kamar wajen da awa muna guri kaza a dan kiyaye inda son samu ne. Saboda a samu abubuwa guda biyu manya. Abin farko shine yafi nuna tsarkin niyya. Yafi ikhlasi ta wajen aikin. Sa'annan abu na biyu zai zamanto cewa akwai kamar security ga rayuwa. Wannan shawari ku duba shawarin wannan bawan Allah. Gaskiya in dai har shawarin yayi, ku ɗauki wannan shawari ku kuma gwada ku yi amfani da shi. Insha Allahu ta'ala za a samu nasara fiye da yadda ake samu a yanzu ma, insha Allahu ta'ala. Haka da dai wanda zai kira layin mu 08039197749 ga wanda duk zai kira ke so yi musharaka da yi mudakhala don ya ƙara ƙarfa gwiwa waɗannan bayin Allah da suke aiki ma addinin Allah ba dare ba rana. Dan adam baya rasa kuskure, ba za ka rasa su kurakurai ba, amma kurakuran in dai har girman su bai kai ma a ce za abun nan ba, a kira su a musu gyara. Matukar ka kira su ka musu gyara, insha Allah ta'ala za su dauka insha Allah ta'ala.
irin waɗannan shawarwari yanzu kaga shawarwari guda biyu muka samu manya. Shawarin farko shine su fita harkansu, su ba ma banza ajiyarsu, su ci gaba da da'awarsu, saboda shi yana so ne karkato hankalinsu ya zama ne hana su zuwa ga kira zuwa ga addinin Allah, ya koma ya shagaltar da su shagaltu da shi bayan kuma sun shagalta da wani muhimmin abu. Shawari na biyu shine a lokacin da suka tafi da'awar su yi kokari ba komai za su ringa nunawa ba, a'a ba laifi ne irin achievement a nuna shi, amma lokacin da suke guri kaza jeji kaza a ringa kiyayewa. Wannan zai sa a samu tsarkin niyya a cikin aikin. Na biyu zai sa a samu tsaron rayuwa, domin Allah subhanahu wata'ala baya so ka bar rayuwarka a banza haka kawai. A'a, duk abin da zai sa ka yi don ka samu tsaro ga rayuwarka, Allah subhanahu wata'ala ya umarce ka, wala taqtulu anfusakum. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Akar wakalla kana jin mu? Ana shiga ba da malam. Na'am, da wa muke tare? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam. Akar wakalla da wa muke tare? Kana tare da Bashir Na'am? Nasir. Mujahid Bashir Nasir. Wane? Mujahid Bashir Nasir. To Mujahid Bashir Nasir daga ina? Daga Kano. To daga Kano. Bismillah, me da ka ce? Ina ma fata kai ko kuna jin daɗin wannan abin da kake yi. To Allah ya karɓa mu. Su ma dole sai su daɗi Na'am. da yawan mulkin ba wallahi na suke. Na taɓa jin maganar Adam Ashaka Na'am. kwanan nan. Na'am. Da mace ta yi magana. Ya ta ce sama Ashaka ga wannan ma bai kamata. Na'am, haka ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne, mai da'awa ashar ba nasa bane. Ina ai Allah ya hana mu ashar ai, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Allah ya kada ku zargi wanda suke kira zuwa ga wani wanda ba Allah ba, ballantana su kuma zagi Allah bisa ga adawa da kuma rashin ilimi. Da haka mai da'awa ba zagi ba nasa bane. Gaskiya ba ruwan su da wani a cikin maganar da ta yi daman kowa ya tafi da aiki kawai sai a hankali. Gaskiya ne. Kawai da ke mai wanda ya fahimci a cikin ta fahimci da ake faɗa da musamman da Allah ta nemi musu wannan aika a mutum bai su ma da hankali. Haka ne. Ka saurari ka san ma a ce ka aiki ka fahimci dinnan. Haka Ba ne. ka saurari wannan ka ce ta ka ɗau mu da kai ba. Gaskiya ne. Ya kamata su ma su wannan idan ba da su kawai su ban sa da shi ba ruwan da shi. Kawai. Gaskiya. Malaman tunawa sun ce tun da akwai da yawa ina sauraron su. Na'am. Suna yawan duk maganar da ya yi za su je su wawa. Kuma kana saurara ne ka fahimci ka fahimci dai a jiki ka fahimci Qur'ani suna Na'am. suna wannan din wannan suna warware ba da shi da ka fahimta. Sosai. Malamai da yawa suna yi a Facebook a duk da suna a wata kuma muna jin daɗin sa. Allah ya karɓa mana. Allah ya sa su ɗauki waɗannan shawarwari. Muna godiya. Allah ya ji daɗin sa. Amin sun muna godiya da shi dukkanin malaman ahlus sunna suka rasu, Allah ya ji kansu baki daya, muna muku godiya. Jazakumullahu khairan. Yawa. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akramakallah, da wa muke tare? Allah shiga wata wannan suna Ibrahim Aliyu Kaduna. To, lallai fa babban malam kenan. Allah akbar. Astaghfirullah. Kai sanu malam, san da kokari malam. Sannan ku da kokari ga wata malam. Ai na ja baki na shiru. Bismillah malam, kawai ci gaba malam.
Astaghfirullah, ni dai ina so in fatan alkhairi ne akan wannan kokari da aka ɗauko, wanda yana daga cikin abin da ya zama wajibi mu shagaltu da shi, maimakon shagaltuwa da kawunanmu. Gaskiya ne. Babu ko shakka wannan aikin da su Adam Ashaka da Baban Cinedu suke yi wata mas'uliya ce da wajibi akan mu gaba ɗaya. Gaskiya ne. Sai suka ɗauke mana. Haka. Duk da cewa sun ɗauke mana aikin ne juz'iyyan. Ko da sun ɗauke mana wajibcin sai mun shiga ƙauyukan mun yi, su sun yi a madadinmu da su da ire-irensu. Mawala su kuma a kanmu. Akwai wajibin da mu ma har yanzu bai iskaɗi a kanmu ba, kamar wajibin yi masu addu'a, yi masu fata alkhairi da kuma taimaka masu wato bi kulli wasilatin mutaha wadda aka samu za ka iya ba da gudunmuwa to lalle ka bayar. Idan gane da lamarin masussuka, to babu shakka masussuka ajanda shi tana saituwa, an samu tatawur. Wato idan an kalli mai tatsi ne, za a ga mai tatsi ne bakin ba ƙauye ne ba gidaje. Shi ko masussuka ya zo da sabon salo, saɓanin na mai tatsi ne wancan uban nasa. To shi ya zo da wasu sabon salo. Da farko dai yana ma iya karanta hadisin duk da bai son shi. Sannan yana iya yi wa aya ba fassara ba faskare. To wannan abin yake ɗaukan hankalin waɗanda ke fama da jahilci. To masussuka ba wai su Malam Adam Ashaka ba kadai, dukkanmu sai an taka shi sannu, sai an bi shi da kulle hazar ta yadda za a gano bakin zaren. Yawa yanzu misali ni da kai da ire-irenmu ai mun gano masussuka tun daga tashin farko. Ya za mu yi wasu su gane? Dangane da abin da su Malam Adam Ashaka suke, na wafuka shawarwarin da 'yan uwa suka bayar. Na farko akwai bukatar sirriya. To amma da yake al'ummar mu kuma bata yi imani da abin da bata gani ba. Idan ba ɗaukar suke yi ba ana gani, to ba za a gane abin da ake ba, ko da suna bukata a tallafa musu da wata gudunmuwa a tallafa musu din. To ana iya haɗa abu wuri ɗaya, guda biyu. Za a ɗauka din amma ba live ba. Sai ya zamanto sai an ɗauka in sun dawo gida sun natsu sai su ci gaba da sakin shi arsalan. Sai ya zama ana sakin shi gaba-gaba. Sai ku rubuta wannan lokacin da muka je wuri kaza ne. Domin yana da mahimmanci a fahimci cewa ana musulunta. Kuma akwai 'yan uwa bayan Allah wanda na san yanzu haka suna jin mu a wannan program ɗin da sauransu. Suna shirye su fidda kuɗinsu don a yi makarantu da wuraren da za a ajiye bayan Allah na a ci gaba da koyar da su. Don ba musulunta ba ce matsala, in mun je da awa kawai duk muna zuwa. Amma abin da ya fi damun mu yana da wahala a iya aje malami. In ma an aje malamin sai ka gani wato wanda aka aje din bai kai ba. Kuma Bahaushe ya ce yaro baya ɗaukar yaro sai dai rungume ni mai ƙasa. To babu ko shakka wannan abun da aka ɗauko ana yi ya zama wajibi mu da muke waje ko gefe mu shiga ciki da ainihin ihtimami na gaske don mu ga mun kula da su. Wannan gaskiya ne. Dangane da abin da ya shafi tsaro da sauransu akwai magana da ba zan yi ta a nan ba. Amma in Allah ya sa aka samu ko hanyar tattauna da su kai tsaye, ko kuka tattauna da su, za mu ba da shawarwarin yadda za a yi domin wato bin nan taka tsantsan. Gaskiya ne wala. Daga ciki kuma wani dan uwa ya ɗauko wata nasiha. Wallahi na ɗan yi neman lamba ban samu ba, musamman duka da shi kan shi Baban Cinedun da shi kan shi Malam Adam Ashaka. Zan so a ce Malam Adam Ashaka da kanka kana maimaitawa ce ba kana kira zuwa ga izala ko ɗariƙa ko wani abu, kana kira ne ma a shigo musuluncin tuko. To a wannan gaban nawa bukata ta yi daidai.
don mutumin da ya shigo musulunci yanzu ba a damun shi da wata kungiya ko wata fahimta ko wani kaza. Amma daga cikin abin da yake damuwa tun da waɗannan kungiyoyi ka kau da kai gare su gaba ɗaya, to za mu so a ce yau ko da wani shugaban ɗariƙa ko shugaban izala ya yi wani abu, in malam Adam Masha kana iya zuwa ya same su tattauna, ya je ya same shi. In ba ya iya zuwa ya same shi ko ya kira shi a waya su tattauna, to zan so ya cire bakin shi daga maganar. Dalili ko idan shi malam Adam Ashaka yau misali ya taɓo wani babban malami cikin ɗariƙa, to sai ya zama duk juhudin da yake yi 'yan ɗariƙu sun yi watsi da shi. Haka in ya taɓo wani shugaba a izala, to tun da shi yanzu yana aiki ne a matsayin kamar neutral, to ya kau da kai daga matsalolinmu na cikin gida, ko da wani malami ya yi wata magana da ta ɓata mashi rai, ya manta da wannan ya tsaya kan aikin da yake yi mana na wannan musuluntar da mutane. In ya so waɗancan rigingimu a banmu da su. To idan ya haka zai taimaki da awashi sosai a fahimta ta. Fahimta ta ce wannan. Haka shi ko ɓangaren babanci ne du. To ya kiyayi kafe wasu 'yan siyasa yana jarha su. Wane ya yi kaza ya ce a'a. Tun da za Allah ya ɗora ka inda kana matsayinka na mai wancan drama a baya, to sai a ce wata abu ne da ya shafi kai da su ku je ku yi. Amma yanzu tun da ka zo a matsayin mai wakiltar musulunci da musuluntar da mutane, duka harkar 'yan siyasan nan in ta yiwu ku cire hannunku a ciki. Wannan aikin da kuke yi ba ƙarami ba ne. To ne yana fahimta haka inda za su kiyaye wannan abu kowane nashi ɓangare, hakan zai taimake mu ƙwarar gaske. Daga cikin shawarin da zan so in ba su, shine neman ilimin addinin musulunci shi karan kansa. Domin da ba za ka iya zuwa ka samu wanda kake kira ba yana da ilimin musulunci. Amma yanzu ka iya samun wanda ya yi kamar karatun addinin musuluncin ko da ba don ya yi aiki da shi ba, don ya yi jayayya. To kai kanka in baka shirya ba a musuluncin baka san ta inda zaka bullo mashi ba, akwai matsala. Wannan gaskiya ne. To dole sai sun mai da hankali akan karatu a musuluncin nan, dan da'awa sai an yi karatu. Wannan haka ne. Daga waccan aya fa laula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahfarun. To a karkashin wannan ya zama to lallai suna neman ilimi na musulunci. Ƙari akan na musulunci, mai da hankali wurin neman ilimin Bible da bincike, don dole wata rana za a kalubalance su. Wa kun da'iman mutawakki'an lil hadithati. Tun da dole wata rana za a kalubalance su, ya zama suna da wani shay'un min al-istidadi na tunkara wannan kalubale da ka iya tasowa a kowane lokaci. Lallai muna fatan shawara ya zamanto sun ammaka sosai, sun zurfafa wajen ilimin addini da kuma ilimin comparative religion din nan. Sannan duk abin da suke nema na gudunmuwa, kada masussuka ya kashe musu gwiwa. Kamar ma masussuka ya tunatar da mu ne, ya kamata fa a taimake su. Ba a yi to yanzu ya kamata mu fito kamar yadda na ga ɗaya daga cikin malamai ɗan uwa Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna ya sanya account ɗinsu a shafinsa don 'yan uwa su taimaka ma wannan masira tasu da'awiyya. Ba shakka da'awa sai da dawa sai kuma da kayan aiki. Ana buƙatar kayan aiki ta kowane gefe. Na saurari tafsiri na babban malami Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala, wanda yake bayani akan waccan aya innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fa yunfiqunaha thumma takunu alayhim hasaratan thumma yughlabun. Bayan ya kawo fassara yayi bayani sai ya ce to amma fa idan suna kashewa muna kashewa ko da bai kai nasu ba. Amma idan mu muka kame hannunmu su kaɗai ke kashewa,
mu ba mu kashewa to lalle lamurra kuma za su zame mana ba yadda muke so ba. To ala ayi hal kada in cika ku da magana, wannan dai su ne 'yan ƙananan kaɗan daga cikin 'yan abin da nake hange a cikin abubuwan, kuma duka muna tare da su 100%, kuma muna goya musu baya, muna roƙon Allah ta'ala da ya saka muku da alkhairi gaba ɗaya. Wannan juhudi da ake ta yi da su da ke yi da ku da ke bibiya, su duka muna roƙon Allah ta'ala ya sanya a mizani ya ƙara wa rayuwa albarka. Jazakumullahu khairan ya Sheikh, muna godiya. Mun gode bare, ahsanallahu ilaikum. Ahsanallahu ilaikum. Masha Allah. Shukran. Assalamu alaikum. To, alhamdulillah, ina ganin ko a haka muka tsaya, an samu shawarwari daga bakin 'yan uwa, kai har ma an samu mudakala daga ɓangaren malamai akan wannan ƙadiyar da take faruwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala bisa waɗannan bayin Allah su ɗau waɗannan shawarwari, wanda suka ga ya dace su ɗauka su yi amfani da shi, wanda kuma suke ganin cewa kamar bai dace ba to ya sake ƙara tambaya, domin wasu ababen da suke da ƙofa na sake samun wata fahimta. To a lokacin da ka ji wani abu wanda kai tsaye wannan abun ba wani abin da kake da shi, kawai lalle ya kamata ka ɗauka a matsayinka na da'iya. Yanzu musamman ma shawarin da malam ya bayar ɗin nan na neman ilimin addini, wallahi da'awa in babu ilimi na addini, wallahi ba inda za ka je. Gaskiya dole ku zage damtse, ya zamana ku nemi ilimin addini da gasken gaske. Kada ku je garin shigowa da wani musulunci ku kuma je ku rushe wani ɓangare mai girma na addinin musulunci. A nemi ilimin addinin, a nemi ilimin musulunci, a yi karatu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Allah ta'ala a yi haƙuri. Mun ce kada a kira wannan layin, da kuma amma wasu ina ganin ko ba su ji ba ne, sai suna kiran wannan layi ɗin kuma. Ina ga da haka ma za mu takaitu. Abinda muka faɗi daidai, Allah ta'ala ya sa mu tarayya cikin lada. Waɗannan bayin Allah da suke wannan aiki, Allah ya ƙara rafa musu masu kuɗi daga cikinmu. Allah ta'ala ya ba su kyakkyawar zuciya wacce za su tsaya su hidimta ma addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zama da an waye gari su masu da'awan nan suna da'awa hankali kwance. Kamar yadda na faɗa zuwa, akwai wani bawan Allah wanda kusan gida ya gina na duk mutumin da ya karɓi musulunci kuma yake fuskantar barazana daga wajen ahalinsa. Wallahi gida ya gina, ni na je har gidan na gani. Wallahi wannan bawan Allah, Allah ya saka mai da alkhairi. Su ma masu da'awan, Allah ta'ala ya tsare musu rayuwarsu da mutuncinsu. Allah ta'ala ya ƙara yalwata musu, ya ƙara buɗa musu, ya kuma karɓi ayyukansu, ya sa musu a mizaninsu na kyawawa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.